Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio mai sauraro assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lale marhaban barkamu da kasancewa tare a cikin shirin mu tattauna ne yau Litinin. Mun shigo sabon mako, Allah ubangiji ya ba mu sa'a. Yau take Litinin Monday tushen aiki, kuma a cikin shirin kamar yadda aka saba za mu tattauna akan batutuwa da mukan kalli su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Baba bashin bashi ne yake aikin fashin baki na batutuwan da mukan dauko, sannan kuma mai sauraro na da damar kasancewa tare da mu a cikin kallo da kuma saurare. Adireshin mu na Facebook Arewa Radio 93.1 da mukan gabatar da shirin a kodayaushe, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu da ke dandalin App Store ko kuma Play Store, har ma da dandalinmu na yanar gizo www.arewaradio.com. Kasance da mu a kodayaushe cikin saurare. Babash maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma jimirin jiran. Na sani daidai wannan lokaci Allah kada ya san miliyoyin da suke kan gwiwa suna jiran. Muna godiya kwarai da gaske da yadda muka yi addu'a a makon da ya gabata, muka ce kullum mun rufe mukan ce Allah cikin ikonka ka nuna mana rana ta gaba. Allah cikin kudirarsa da iradarsa da buwayarsa da ikonsa ya nuna mana. Babu abin da za mu ce sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya. Kuma mun tashi cikin ni'ima da asubahin yau, inda aka tashi da ruwan sama, ruwan da ake bukata saboda ni'ima ce daga minadillahi. Duk mai kaunar ni'ima sai wanda ya santa. Muna godiya kwarai da gaske. Jami'ar bata ga ni gaki ga masu sauraro, menene guzurin da kike da shi kika ɗauko masu sauraro a cikin yabbata? Kin san ba a rasa nono a riga, kuma duk lokacin da nace ki zazzage abin da yake cikin yabbata ki biki taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. To yanzu menene kike rike da shi saboda masu sauraro? To a cikin batutuwan da za mu tattauna, la shakka akwai batu na man fetur da a ɗan tsukunan yake samun ci gaba. Shi man fetur farashin sai yana samun ci gaba, ci gaban da yake ƙara nauye damuwa a zukatan 'yan Najeriya. Kuma ko daga tsakanin daren jiya, maraicen jiya zuwa wayewar garin yau Litinin, an sami sauyi sosai, inda da dama daga cikin gidajen mai na 'yan kasuwa suka sauya kudaden farashin litar man da suke sayarwa da abokanan hulɗa. Wannan kuma na zuwa ne daidai lokacin da babash ake ta satoka sakatsi akan farashin shi kansa man fetur din a Najeriya, tsakanin mahukunta da kuma matatar Dangote. Ana samun rahotanni masu cin karo da juna a game da yadda shi farashin zai kasance. To amma kuma wani abin mamaki shine cewa yayin da mahukunta musamman daga kamfanin NNPCL suka ba da wani bayani, sai ka ga shi ma kamfanin na Dangote ya yi mazari ya ba da nasa bayanin, ya ce to shi a hukumance ga abin da ya sani. Kaji yadda ake ciki game da man fetur a Najeriya. Ba mu sani ba ko a hanga taku ta fashin baki ko kun gano dalilin da ya sa har yanzu ba a samu kyakkyawar alaka tsakanin hukumomi na Najeriya da kuma kamfanin sarrafa mai na Dangote. To mu anan sai dai mai amfani da tunani na conventional wisdom na dan adam, na hikima na hangi, kuma dama fashin baki ya dora kan alƙalma irin na tunani ɗaya a tara da ɗaya. In aka ɗauko sassalar batun magana Dangoten nan, a cikin shirye-shiryenmu na baya mun sha maganan nan ya fi so shurin masaki.
inda muke cewa duk wannan sato kasa katsin da ake ana yi ne domin waɗansu da suke ganin suna da kusanci da madafin iko duk yadda za su yi na faɗa na ce duk irin hanyar da za su bi su taɗe tafiyan nan za su shirin nan da yana da baki da ya faɗa ce babu ba shi ka faɗi gaskiya na zama shaidarka saboda in aka tsaya aka duba za a ga cewa yadda aka ɗauko abin ma mutanen Najeriya sun ma yi shakkun abin da zai je zo na yadda abubuwan nan za su kasance. Dangote ya koka da bakinsa ya nuna irin yadda yake fuskantar matsaloli daga waɗanda ya kira waɗanda suke ƙoƙarin taɗe tafiyar kamfaninsa, kuma in ka kalli yadda abin yake za ka yi da shi saboda katafaren kamfanin nan da Dangote ya kafa dala biliyan 20 ya kashe ya kafa isar da bayanai akan lokaci ba tare kuma aka yadda cewa ba ma a Najeriya ba duk duniya kamfaninsa zai yi gogayya da duk wani kamfani da yake tace mai. Har ma mu a teburin fashin baki muka yi ittifakin cewa in dai yadda aka tsaro da alƙawarin da ake wa Dangote za a cika alƙawarin, to gwamnati ta bullo da wata hanya da za a samu sa'ida, saboda batun maganar man fetur ɗin nan ban ga abin da ya yi shura a cikin Najeriya, yaro da babba, mace da namiji, a gidaje, a majalisu, a ofisoshi, a kasuwanni, a gidan suna, a gurin ɗaurin aure, babu inda yau ba maganar mai ake ba. Duk inda ka je, duk safiyar duniya da gari ya waye, kai ko a cikin masallaci liman yana idar da sallah ana addu'a, yan mamun da suka rage a cikin masallaci wanda kila sai sun ƙara sahurje su fito daga cikin masallaci magana man fetur suke, ba na shakka wannan. Kuma lokacin da muka tattauna akan abubuwan da suka bullo muka ce gwamnati ko bata cire subsidy ba ko bata dawo da shi ba, abin da nake so in ci, in dai alƙawarin da aka yi wa Dangote alƙawari ne da ya tabbata, to za mu samu saida mai alƙawarin, mai gwamnati ta mai alƙawari za a saida masa crude oil ɗanyen man da muke haƙowa a da Tsandauri, sannan kuma da neran mu ta Najeriya. To sai na ce kamar yadda sauran analyst waɗanda suke fashin baki su ma suka faɗa bakin mai so ɗaya cewa in dai hakan za a yi ai ba ƙaramin taimako aka yi ba wai a saida masa ɗanyen mai da dala ba, a'a a saida masa ɗanyen mai da naira, su kuma a saida manya-manyan 'yan kasuwa tattaccen man da naira, sannan kuma mu end users waɗanda muke amfani da mannan mu ma mu sai shi da naira tamu. To abubuwa suka gangaro sai gashi ma ana zaton wuta a makera ta tashi a masaka, sai kuma bayanai da suka baibaye kafofin conventional media na jaridu da talabijin da rediyo da mujallu, amma da social media ɗin ka haɗa duka, a inda aka ce gwamnati ce za ta karɓi ragama ta control ɗin yadda za a sai da man, in ma an saida masa da naira ɗin ya taci, to ba wai shi za a ba wuka da namar da sai amfani da damarsa a matsayin mai kamfani. Sai na ce kada a yi mana kyauta yan girka mana, a baka da dama hagun ta karbe. Saboda haka rashin miƙa ragama ta control ɗin yadda za a saka farashin wannan ba karamar matsala ba ce ba, saboda in kika riga kika duba ita kanta NPC kin san dai idan gwamnati ta karɓi ragamar ita kanta nawa ta sa farashin ta na mai, ba na jin za ta sanya farashin man Dangote ƙasa da farashin ta ita kanta gwamnati. To kuma idan aka dubi irin yadda ake sai da man nan, har yanzu gidajen mai kamar yadda aka faɗa sun kasu kashi uku. Akwai gidajen mai na NNPCL wanda ake sai da shi a 800 da wani abu ne ko 900 ne, dan mu nan in ka duba ma 900 da wani abu ake sai da shi a gidajen man mu. Sannan kuma akwai gidajen mai na major marketers, manyan 'yan kasuwa, wanda shi ma za ka samu man nan wani lokaci wani gurin 980 wani gurin 900 da gaya nan dai farashin mai bai da wani stability, wato bai da wani tsayayyen farashi a meke ziyan wanda ya tafi yadda ake so. Kuma a cikin masu gidan man ma akwai 'yan bumburutu, gidan man za ka je ka shiga amma 'yan bumburutu ne, wanda su kuma za ki ga wani ya sai da mansa 1,150, wani ya sai da mansa 1,100, wani ya sai da mansa ma 1,200. gashi nan dai abin ta ci barkatai, baka da wani yaƙini akan cikakken farashin man. To kuma abin da ya kamata a duba
ni yadda nake gani gwamnati da ta yi hikima guda ɗaya, yadda ta bashi damar sayar masa da ɗanyen mai na crude oil da naira, sannan kuma yadda shi kuma ake da tsammani in an tace man nan consumer ko end user mai amfani da man zai samu sauki, to da sai a bar wa Dangote absolute control, abinda ake nufi da cikakkiyar ragama jan ragama yadda shine zai kai da farashi tunda kamfanin shi ne. To kuma duk inda aka samu sabani daga lokacin da an ce gwamnati ce za ta kayyade, tunani na zo na ce ai ba za ta kayyade farashin man nan bai kasa da na NNPCL din wannan kamfanin man na kasa, dan haka kenan an yi baya baza ne ko kuma ta gina ba ta shiga ba ko kuma da saurari na aka ba kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Kuma in aka tsaya aka duba man duk lokacin da aka ce an ƙara farashin mai a 'yan kwanakin nan da suka wuce, duk wani ababen masarufi da ɗan adam yake amfani da shi sai da farashin ya tashin goron zafi. Ashe kenan mai shine ɗaya daga cikin abin da ya fi kowane abu girma a abin da yake tantance abubuwan da ake si. Yau naira mu ta faɗi, yau gashi an waye gari, dama naira ta faɗi wanwar, ba ta da wata jarada a duniya, da mu kanmu a cikin gidan ba ta da ita, ga hannun talaka ba ta da tasiri, sannan kuma ga wahalar samun kuɗin. Abubuwa guda uku su ne suka zame wa talaka matsala. Kafin ka samu kuɗin dutsen gala ne, kana da jan aiki. In ka samu kuɗin ba su da daraja. In ka je ka siyo kaya a kasuwa, abin da ka riko da ka kalli darajar kuɗin da ka tafi da su kasuwa har ka dawo gida kana bakin ciki. Don aka tsaya aka duba, ni abin da nake gani yadda aka ɗauko gabaran abin, ko mun yaba gwamnatin Tinubu, muka ce in dai ta saida Dangote mai da naira, to talaka zai samu sauki, ko da ba a cire subsidy, ko da ba a dawo da subsidy ba. To amma yanzu gashi tana ƙasa tana dabu, kuma wannan wani abubuwa ne da ya kamata a yi nazari. Kullum ne abin da nake kallo a yadda ake tafiya, waɗanda ya kamata su ba gwamnati shawara na jikinta, waɗanda aka tsamo su a doro irin wanda aka kalla irin na cancanta, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, su kalli idan gwamnati su gaya mata gaskiya. Mr. President, in an yi haka abu kaza ne zai faru, in an yi haka abu kaza ne zai faru, ko positive ko negative, ko da daɗi ko mara daɗi. To ai misali in kana zancen masu ba gwamnati shawara su ba ta shawara ta gaskiya, to ai yanzu gani ake yi kamar akwai gazawa a bangaren gwamnati, domin ta kasa fitowa, wakilanta sun kasa fitowa sak a mutum, ba kwano-kwalo ba kwana-kwana su ce a'a in gabas in yamma. Kamar misali a cikin watan da muka yi ban kwana da shi, watan Agusta, akwai jami'i na gwamnati da yake cewa in an tashi za a yi harka da kamfanin Dangote, za a yi harka ne da kudin cikin gida da naira, ba da dala ba. Don haka ana fatan samun afuwa, domin za a rage nauyi na kudaden musanya na kasashen waje. An yi haka ko ba a yi haka ba? An yi haka. To kuma sannan kuma aka ce to shikenan ranar Lahadi a cikin makon da muka fita, aka ce ranar Lahadi za a fara dakon man fetur din zuwa kowane sashi daga kamfanin, daga cikin kamfani zuwa kowane sashi na cikin kasar nan. Kaga abin da yake nufi shine cewa kamfanin tuna ashe ya fara aikinsa tun da har an tsaye da rana. Shi ma kamfanin ya fito ya ce za a fara dako, motoci za su fara dako daga ranar Lahadi. Dan kaman ma na gani a wani platform na media inda aka ce kaman a tsarin farko tankuna kimanin tankunan mota 500 za su fara lodi. Wannan haka yake ko shakka babu. To amma kuma yanzu sai muke ganin cewar farashin da aka saka a yanzu, farashin da Dangoten isaka, ko kuma in ce a hukumance farashin da ita NNPCL ta fitar shine cewar ana kiyasin cewar man zai kai 950
da kobo 22 a Legas kawai. Amma kuma a jihohi irin su Kano, Kaduna, kaga zai sauya. A Rivers zai kai 980 kudin dako. Har kudin dako. Oyo 960. Birnin tarayya Abuja 992 da kobo 22. Kaduna 999 da kobo 22. Har Kano ma haka. Har Sokoto. Borno zai kai naira 1,119 da kobo 22. To ai yanzu idan kika duba a jerin farashin da kika karanto, kin san cewa farashin NNPCL ya fi sauki. Nawa ne a NNPCL din nasu? To amma ai abin da aka yi hasashe shine ba zai wuce irin 600 da wani abu ba. To dama ni ma ai shi yasa wanda aka yi haka ai kai wanda aka yi inda bata sake zani ba kwata-kwata yanzu kaga ai bata sake zani bata sake ba ai shi yasa nace a karanto din mu ji. To da kika karanto yanzu idan kika duba ai ko mu a fashin baki da muka yi na wancan makon da ya wuce ko na sati 2 ko 3 da suka wuce, ai mun yi wata magana wanda nake cewa in dai yadda aka tsara haka aka aiwata daga ƙarshe za mu samu sauki. To amma yanzu abin ya kasance kishiyar haka. Amma abin da yake akwai shine a zahirin gaskiya farkon sabgar da aka fara ta da kudaden kasar waje aka yi su. A farkon fara ta da kudaden kasar waje. Wato har yanzu ba a sai kamfanin Dangote ya fito fili yayi bayani. Ba a sai mai da naira ba ke. Ba a siyar masa mai. Da naira ba. Da naira. Kamar yadda aka yi alƙawari. Da dala aka siyar masa. Dan haka ya ce kudin abin da suka samu na watan Satumba. Da dala suka siye shi. Don haka kuma su ma a farashin dala za su siyar da shi. Ka gani ai in babu kira ba abin da zai ci gawai. Kuma idan muka tsaya muka kalli abun nan, waɗanda suke ƙoƙarin hana ruwa gudu kamar su yi nasara a cikin wannan tafiya conventionally haka na kalla, saboda to ai dama rawar gaban hantsi ga kamfanin Dangote din akwai waɗanda suke ganin ya zame musu wani abu da ake kira kadangaren bakin tunu, kuma dama irin abin da ake gujewa kenan. Na faɗa kullum a cikin wannan shirin abin da yake mai damu baya, abin da ya shaci mana tuwa ƙwarya da muka gina akan alfarma, kuma dama ai duk ƙasar da ta gina akan alfarma DJ za ta sha wahala wajen bullo da tsare-tsare, saboda sai an fito da tsari. Kuma abin da zai baki takaici da damuwa, 'yan tsiraru waɗanda za ki iya lissafa su a fingertips ɗinki, a yatsun hannunki, su ne za su hana ruwa gudu. Saboda ni na san dama akwai waɗancan masu hana ruwa gudun ba shi ita gwamnati me yasa ba za ta yi tsayuwar gwaman jaki akan manufofinta da tsarinta ba? A to ai shine abin takeici din. Ai wannan shine da aka ce. Ai dukan sai yayi wa talaka yawa tunda in akwai waɗancan fulogai ko? Akwai yan hana ruwa gudu. Ita kuma gwamnati ta yi yau a farfar take gobe baki ta ki ta fito sak a mutum ta ce a'a ga matsayinta. Shi kuma kana ganin dan kasuwa zai bari a kassara shi ne? Ba zai bari ba, amma kuma babban abin da ya kawo wannan matsalar duk inda aka ce akwai system na gwamnati, tsari, in kuma dai matukar ba abu tsarin yadda yake to duk wani abu da ya shafi manufofin gwamnati da aiwatar da tsare-tsaren ta sai ya ji jiki. Demokradiya muke kullum muna tutiyar democratic system, tsarin demokradiya na gwamnati. In kika kalli tsarin yadda ake, ai ba tsarin ake bi ba. Idan kika dubi ai dama mutunta dokokin ƙasa, kuma sannan ƙasa ta kasance cewa waɗanda suke calling shots, waɗanda su ne suke faɗa a ji, ya kasance cewa ba su yadda wani abu da zai compromise ɗin abin gwamnati ba, ya kawo gwamnati tsare-tsaren ta cikas. Cikas, kada ta yadda wani abin ya zame mata cikas. Saboda in kika riga kika duba menene demokradiyyar nan, kullum abin da ya sa muke faɗa muke nanatawa, wala Allah akwai mai karancin fahimta da sai an nanata ɗin zai gane menene abin, akwai kuma wanda a yau ya fara jin program ɗin. In kika duba za ki ga demokradiyyar nan ai tana da abin da ake kira separation of powers. Akwai rarrabuwar iko na gwamnati, dirkoki ne guda 3 na gwamnati. Akwai executive arm bangaren zartarwa, akwai legislative arm bangaren yan majalisa, akwai judiciary bangaren shari'a. Kuma in muka duba mun kalli ittifaƙin da ijma'in masana kimiyyar siyasa ta duniya, mun ba da misali a wannan tebur ɗin ya fi so shirin masaki ba zai lissafa ba. Suka ce in dai demokradiyya ake,
a duk ƙasar da take shura tana mulki na jama'a don jama'a saboda jama'a, to sai ta yadda waɗannan dirakunan guda uku sun tafi kafaɗa da kafaɗa wajen aiwatar da aikinsu. Suna tafiya kafaɗa da kafaɗa wajen tafiyar da aikin nasu ba a yi. Dalili ko inda ana yi, farkon yadda ma aka cire subsidy ɗin nan, aka cire wannan tallafi a demokradiyyanci, a dokokin demokradiyya, ɓangaren legislature, ɓangaren majalisa, ɓangaren wakilan al'umma suna da abin da tsarin mulki ya ba su iko wanda ba za a kalubalance shi ba, matukar sun yi ikirari sun lashe takobin cewa za su yi amfani da constitutional power ɗinsu, ikonsu na tsarin mulki, su ce a'a ɓangaren zartawa ba mu yadda ba, sai an yi rescinding decision, sai an soke wannan matakin da aka ɗauka, ba mu yadda a janye subsidy ba, ko an janye suna da wannan ikon a tsarin mulki su dawo da subsidy ɗin. Duk wanda ya san political science, siyasa, kimiyyar siyasa, ya san wannan magana haka take. Sannan kuma sai ya zamanto cewa abinda mutane suke mamaki da abinda mutane suke tambaya nan shine sun yi hakan duk wani wanda kika sani yana majalisar wakilai da majalisar dattijai, tunda aka cire subsidy din nan babu ɗaya wanda ya zo zauren majalisa ya gabatar da kudirin doka ya ce bai yadda ba a yi secondin a goya masa baya. In kuma babu wannan ɗin kenan rassan guda uku da tsarin mulki ya jera musu ikon su tafi gabaki ɗaya kafaɗa da kafaɗa, to kafaɗa a shagida take guda ɗaya. In ɓangaren legislator, ɓangaren 'yan majalisa masu yin doka sun yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da ikonsu da kuma irin nauyin da tsarin mulki ya ɗora musu, in ana so a tabbatar da tafiyar demokradiyya ɗodar ba yi ba, to ana respecting ɗin constitution ɗin ne, an girmama tsarin mulkin da principles da wannan tsarin na rarraban iko a tsakanin ikon guda uku ba yi ba. Saboda haka duk wannan maganar da ake duk wani akai a cewa ne in dai ɓangaren waɗanda tsarin mulki ya yadda su suke canja abubuwa in sun tafi ba daidai ba, in dai ɓangaren ba su yi aikinsu ba, to kullum a cikin takaicin wakilan jama'a ba za mu daina faɗa ba, mu ma muna da aiki a gaban mu. To amma misali abinda 'yan Najeriya suke tambaya shine har zuwa yaushe wannan al'amari zai ci gaba da tafiya a haka? Ba wanda zai iya gaya miki, duk hasashen shi babu. Ni kwanaki ma wani abu da ya bani dariya, ke kika karanto labarin asusun duniya da ake kira IMF, an yi haka? Su suke kira wai ga gwamnatin Asuwaji Bola Tinubu wai ta sassauta talakawa Najeriya suna shan wahala. Ina jin a wannan program din mun yi wannan magana, sai na yi dariya na ce wai mutumin da za ka ga ya gina rami ya faɗi tsawon inda ramin zai cinye ka tun daga kafarka har wuya, ya ce in ka yi gaba kaɗan duk inda kai tuntuɓe ka faɗa ramin baka da ranar fitowa, kana gab da kaucewa ramin sai ya sa kafa tankaɗa ka ciki, shi yake gaya maka cewa wai a fito da kai daga ramin da shi ne ya jefa ka a ciki. Kamar wannan magana da IMF take ta yi daidai da wannan misalin da yau duk halin da muka faɗa ciki a duniya alakar mu da su ta haddasa mana irin wannan, kuma ba wai alakar mu da su ba, tun lokacin da aka kafa Bretton Woods, wannan asusun duniya a karkashin wannan yarjejeniya bayan yakin duniya na biyu, an yi ittifaki duk wani mai bincike a duk inda ake bincike a makomar da IMF take da ita da irin abubuwan da suka gudana a shekaru tun daga 1945 to date zuwa yau, shekaru masu tarin yawa, ba wata ƙasa da ta jingina da IMF ta kai labari. Dalili ko anan shine su tsarin yadda suke bada bashi shi yake kashe ƙasashe, babu yadda za a yi za su baka bashi komin girman ƙasa duk arzikinta sai da sharaɗi, ba su taɓa bada bashi unconditionally ba. To amma ai wannan kaga wata matsala ce ita ma mai zaman kanta. Yanzu akan wannan bigiran da ake kai na tsadar sinadarin man fetur da dangoginsa, misali ya kwana biyu da aka ji bankin ƙasa CBN yana wani kwakwaran motsi game da tallafawa farashin naira. Suka do su shuru kake ji gwamnan banki an zo babin da ya kamata a ce kowa ya tashi kan jiki kan karfi don talaka isa ma afuwa, amma kullum bakar wuya talakan Najeriya yake ta kuma sai a bika da soja. Ai abin da yake faruwa DJ inda ya kasance akwai mutane, ai shi yasa kika ga kasancewar waɗansu a mukamin irin na gwamnati bai da wani amfani, saboda ai duk wanda ya ce aka ce ga kujera mai girma tana juyawa, ta juya gabas ta juya yamma ta juya kudu ta juya arewa, kanka akan sofa ka dora
kawai kana kasaita ga ruwan shayi a gaban ka ga danna kararrawa ma sun jan kai rubu a guje ka bada umarni ya ce ai timanta kake da talaka saboda kai yadda kake ganin girman kujera musamman a ce akwai wani dan madubi a cikin ban ɗakin ka a cikin office ɗinka kana lekawa kana goge fuskar ka da towel kana kallo sai ya nuna maka duniya taka ce. In ko duk aka ce duniya taka ce ba to su bace ba kanka kawai kake kallo madubin ya yaudare ka ce saboda haka ba za ka iya kallo beyond your nose ba ka kalli abun fiye da yadda hancin ka zai hango maka. To kin ga anan gurin in dai aka manta a jin shiru din nan kaman shuka dusa da kike faɗa ba wani abun mamaki bane saboda da kodoso din da duk wanda kike tunani da duk wanda ya samu dama a gwamnati mu nan muna da obsession wato muna da wata kwalama da ta shiga cikin kawunan mu kullun abin da muke duba kujerar mulki kujera ce ta baka damar da zaka yi yadda kake so ka kuma samu abin duniyar da kake so ka gina kanka yadda kake so ka gina kullun abin da yan ma'abbanka suke gaya maka wani kai amfani da duniyarka da damarka Najeriya ba haka take ba in gudun ya da kanan wani ya zo a yi da kai zaka iya gudun ka wuce kanan to kai amfani da damarka duk irin waɗannan abubuwan da ake ji ba abun mamaki bane ba duk wanda yake jikin gwamnati ya samu mukami gwaggwaba kuma su ne sarakan fitowa su yi ta propaganda a duniya suna cewa a ai mu babu abin da ya dame mu illa ci gaban talaka ci gaban gwamnati Najeriya ƙasa ce wadda a duniya an karbe ta diplomasiya tana da influence tana da tasiri duk wannan magana ce roman baka ne ba abin da yake fitowa daga labbansu ba asalin abin da yake cikin kokon zuciyarsu bane to ta yana zamu samu ci gaba kenan talaka ya ci gaba da turawa har zuwa ranar da za a ce an sake waiwayo shi ana lallabar sai sake bada dama to amma kuma shi ma in an bi ta barawa abu ta mabisu idan muka kalli zamu yi kan adalci kullum abin da muke faɗa shugabannin nan basar da suke daura sirawa da ita ina da tabbaci ba za su bace ba ku talakawan da kuke magana din mu bazar mu muka ara musu ita kuma yau an waye gari idan kika kalli yadda aka dauko demokradiya tun daga jamhuriya ta 4 zuwa yau in wuka ce mu muka daba kanmu mutanen nan mun gwada su sauda mutanen nan mun gwada su saubi mutanen nan mun gwada su uku mun gwada su da yawa mun kuma gane su ne matsalan mu amma kuma tunda su ne matsalan mu sai ya kasance muna da zabi a kansu menene zabi me ya kawo su kujerar mulki ƙuri'a ce me ya kawo ƙuri'a demokradiya ce don a tabbatar da gwamnati ta jama'a don jama'a saboda jama'a sai kuma aka ce maka to ai kana da wata mafita in dai wanda ka zaɓa ɗin nan shi ya kasa kai ga gaci a wajen cika masa alƙawura sai aka ce kana da mafita sai tsarin mulki ya ce mafita ka shine ai wa'adin da ake basu ba wa'adin da yake basu dawwama bace akan karagar mulki sai yin spelling out ce ga shekarun da ake akai kuma za su kare sun kare wa waɗansu ai yau an waye gari sai dai mutum ya rika tuna maka a 19 kaza na yi dan majalisa a guri kaza na yi gwamna a guri kaza na yi shugaban kasa na yi wane ne ai tsarin mulki ne ya buɗe maka kofar da ka samu exit ka fita sai kuma ya ce maka to ai kai mai jefa ƙuri'a kai kuma da maka ba ta bi mata iyaka ba shi wanda yake kama da iko an mai iyakar wa'adinsa amma kai mai jefa masa ƙuri'a ya zama abin da ya zama har ya samu damar yi maka abin da ransa yake so din kai kuma sai aka ce kai damar ta ka bata da iyaka to tunda kuma damar ka bata da iyaka sai aka ce in ka zo rumfar zaɓe ka ɗora shi a skilin hisabi a gwamna ne a ɗan majalisa ne a shugaban ƙasa ne in bai maka abin da kake so ba na tabbata in dai mutane za su taru ni fa tun daga zakon Buhari na yadda cewa za a iya canja kowane shugaba yawwa an zo inda kake so na je misali in ana ɗora laifi akan talaka mai ƙuri'a mai katin zaɓe cewar laifinsa ne a lokacin da yake da dama bai yi abin da ya dace ba anya ko ba za a duba al'amarin talakan Najeriya ba misali kaso nawa ne ake basu dama su siyar da yancinsu a ribace su siyar da yancinsu kuma siyar da shi din kaso nawa ne waɗanda ba sa fitowa zaɓe kaso nawa ne waɗanda suke fitowa zaɓe yanzu fa ka ce a baya an taɓa kwata irin wannan da 'yan Najeriya suka fitowa ta ban mamaki irin wadda ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya
suka yi muradin samar da gwamnati mai sauyi kuma aka samu sun sauya ta aka sauya ta to amma ita gwamnatin ta yi musu abin da suke bukata misali kaso 70 cikin 100 a'a to ai wannan nan fa aka kwana da kuka aka goyo kuka aka shigo cikin wani kwarai da gaske to ai wannan expectation ne na tsammani gaibiya ce dan adam yana canja halayen shi dan haka kenan sai a daina dora laifin akan malam talaka a'a ba dora laifi akai ba ai shi talaka aka ce tsarin mulki sai baka dama duk system din da kai idan bai maka ba kana da ikon canja shi ai canjin ba shi yasa kai baka da iyaka wajen canja zabin ka in na zabi wani a doran tsammanin zai mun aiki idan bai yi mun ba wai kasa zan yi a gwiwa ba in ce duk wanda na zaba ma haka zai kasance ai duniya ba haka take ba yadda wannan tsarin yake ya bambanta da wannan tsarin saboda haka ai sai ya ce duk gwamnatin da ta zo in ba ta maka yadda kake so ba ya amfani da ƙuri'a ka canja ta abinda constitution din ya faɗa kenan duk gwamnatin da ta zo in dai ba ta maka ba in ka zaɓi gwamnati based on confidence ka yadda da ita kamar ta Buhari sai ya kasance bai kai ga gaci ba wannan ba zai kashe maka gwiwa ba ka ce in ka sake irin wannan din ma irin sakamakon da zaka gani ba ne komai zai iya canja. To amma kaga misali in aka zo ga batun damarmaki irin wannan wani lokacin bari mu je sashin talla mu dawo sai mu